Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial din, muna buƙatar da a taba alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taba ƙararrawa domin samun dukkan tutorial din mu a kowane lokaci. Wa alaikum wa rahmatullah. Yau za mu yi bayanin yadda ake yin rubutu da symbol kamar yadda aka rubuta 80 a nan wajen. Za kuma yi bayanin yadda ake kamar multi na replay, kamar a kadara cewa ina so ne sallama kamar 1000 ko 100 duk za mu yi bayanin yadda ake yin su. Sannan za mu yi bayanin yadda ake tura empty post kamar yadda kuke gani a nan. Sannan za mu yi bayanin yadda ake ɗaukowa status na mutum ba tare da an sha wahala ba. Wato abin da ya kamata mu yi yanzu shine da farko mu je play store na wayan mu. Bayan play store ya buɗe kamar haka sai mu searching na smart toys kamar haka kenan. Bayan mun yi searching ga smart toys ya fito sai mu taba shi. Idan mun taba shi zai nuna mana nan wajen. Ga ku wanda ba ku da shi a wayan ku sai ku yi installing din shi. Ni na yi installing ɗinsa saboda haka babu bukatar na sake installing din sai dai in bude shi ko na yi on installing. Bayan mun kammala on installing din shi sai mu bude shi kamar yadda yake haka. Bayan ka bude shi, daga cikin jaddawalinsa ga text emoji word, ga repeat text, ga blank word, ga direct message, ga status saver, ga text play. To yanzu in misali kana so ka rubuta sunanka ko wani abu makamancin haka da wannan symbol din na emoji, sai ka taba nan wajen. A nan za ka yi typing din abin da kake so ka rubuta. Kamar misali na rubuta 80 haka, sai ka yi selecting na symbol din da kake so ya representing din sunan naka, kamar haka dariya ko wani murmushi ko wani abu dai haka. Sai ka bayan ka taba shi sai ka taba wannan alama nan wajen haka, ga shi ya fito. Sai ka taba nan wajen wanda yake nuna shine alamar share. Bayan ka taba shi zai kawo ma jadawalin mutanen da kake da su da kuma inda zaka iya yin share. Sai ka zaɓi WhatsApp ɗinka. In ka zaɓi WhatsApp sai ka zaɓi wanda kake so ka turawa. Misali na tura shi nan, na yi sending ɗin shi, ga shi yayi. Sannan in misali ina so na yi kaman na yi replay na sallama ko kuma na yi sallama a group guda 1000 ko 100 ko 500 haka, to zan iya zuwa in zaɓi wannan repeat text din. Bayan na zaɓe shi sai in zo nan sai ka rubuta abin da kake so ka yi, kamar misali salam ko wani abu makamancin haka, ko dai word da ka gama zaɓa ka taɓa nan wajen. Sai ka yi selecting na sau nawa kake so ta bayyana, sau 100 misali. In ka gama rubutawa sai ka taɓa wannan alama. Ga salam ta hutu, amma ta hutu a kaman za a ce vertical ko horizontal. To sai ka, in misali kana so ta hutu a tsaye ne, sai ka taba wannan new line of din nan, sai ka kunna shi ko kashe shi. Ka kunna sai ka taba wannan kuma duk wannan abun. Bayan ka taba shi to shine zai dawo ma da shi a tsaye kamar haka. Sai kai selecting wajen share, sai ka zaɓi WhatsApp. Bayan ka zaɓi WhatsApp sai ka duba wanda zaka tura kamar wannan ko group ko wani waje haka. Sai ka yi sending din shi, ga shi anan haka. Ga salam ta hoto haka. Sannan idan misali ina so na tura blank message kamar haka kenan, shi ma zan zo nan wajen. Sai ka zaɓi selecting na 100 kamar haka. Mun yi selecting na 100. Nan wajen new line din yana rufe, sai ka kunna shi. Shine sallama blank din zai fito kamar a tsaye kenan, wanda za ga ya shafe tun daga farkon screen ɗinka har ƙarshe. Sai ka yi taɓa wannan alama na share. Sai ka zaɓi WhatsApp ko Facebook ko wani waje da kake so ka kai shi. Sai ka taɓa wannan 80 ɗin. In ka taɓa sai ka zo nan sai ka yi posting ɗin shi. So haka dai abin yake. In misali status kake so ka ɗauko na mutum, sai ka zo ƙasan nan ga wajen da aka rubuta status sai ba ka taɓa shi. In ka taɓa shi, so ni ban ma buɗe data na ba. Inda na buɗe data na to da duk wanda suka yi status na hoto ko bidiyo duk zan gansu a nan wajen. In misali kamar wannan na gani ya mun, ina son ɗauko shi kawai sai in taɓa wannan alama nan wajen. Direct zai yi downloading da kanshi. Wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa a kowane lokaci domin sabbin tutorial na WhatsApp da Facebook da Twitter. Kada a manta ya subscribing da share da like da comment.